Idan na tura ka fa. Da kayan? Ba, ai da baki mun adalci ba. To kan ɗauke su. Bidiyo ne fa. Ke da zaki shiga? Wallahi sai dai mu faɗa tare. A'a to na fasa tura ki. Dirka an ɗau turgawanki. Wai sai da kaya za ki yanko mana. Bayan zo sa. Me haka? Kamar sakaran jika ka. Na nawa kuma? Karfe na ɗan duba waya. Yanzu 11 ne ina ga tayi. Kai! Zara za ki min kisa. Wannan Zara sai ki je ki ci. Idan ki iya ruwa wallahi ki zo mu je mu faɗa daga can wallahi duk wanda ka iya. Zo mu ban iya ruwa ba da.